Aliyu? Na'am? Ka gaishe shi. Ina yi? Ina wuni Aliyu? An yi ni lafiya? Na gajiya. Ya gida? Alhamdulillahi rabbil alamin. Aliyu, Masha Allah. ku je ku dauko kayan ku zo mu tafi. Ku je ku dauko. Tashi mana ku je ku dauko. Idan muka je ka nuna alamar kai ba dan gidan bane aka zo aka samu matsala, to babu ruwana. Ka kwantar da hankalinka, mu ci arziki, mu bar arziki a inda yake. Wataƙila ma ina ɗaya daga cikin mutanen da za su dandali arzikinka. A lauran ke dade. Yauwa yanzu muka yi waya da su Bala Buroda. Suna kan hanyar tafiya tsangayar nan za su je su to da Aliyu. Aliyu ɗan gidan Matawalle. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.